baiwar ka gani bai dukan gajala su zo da gani wannan ba karamar baiwa ce ba, ba karamar baiwa ce ba. Shehu gajala ba wasa ne ba. Ka yau sallati kanka kaninnin ka gwargwadon kadarin mai gidarin ka ga wanda ya kasanto halifan ka ta inda ba a san ta ina ne ba, ba a san ta ina ne ba. Shehu gajala ba wasa ne. Allah asada na faɗo matsokar shi da danta shewa Ahmadu jikan shi. Barhama ya kasanto khalifan shi ko makiya ba su yi inkari ba, ba su yi inkari ba. Sata makuri rijalin lashe gajala ba wasa ne ba. Kafin na fara rero baiti na shehujar kasa shi ne shehina. A zawiyarsa zanta shuhudi na farin uba ba zan maka shirka ba, ba zan maka shirka ba. Shehu gajala ba wasa ne. Shehu gajala Allah ya yarda na kuma shan ruwan a cikin randa. Da zana zo ni sai Adamu jada ya ce ban ji kasidar tsarawa ba, ko ba a yi kasida ba. Shehu gajala ba wasa ne. Ta gaba shehu tinjin matinjin ina su farka amsar ce rukun da kai wajar kasa ne da'im yasa na bincika ban gane ba, na gani ban gane ba. Sata makuri rijalin lashe gajala ba wasa ne ba. Gajala gajiyar da halitta ne, gujewa rabbana jahilci ne. Gajala mu da sanka amana ne, wanda ya barkatu bai gane ba, ai bai ga aya. Shehu gajala ba wasa ne ba. Shehu gajala tasirin gaske jirgin sama mutuwa ne keke. Wallahi na riga ni na yanke kamar gajala ba a samu ba, ba za fa a samu. Shehu gajala ba wasa ne ba. Shaujar kasa ne fa ya nuna shi a hadaratu kuma ya haska shi. Na ji an ce ya ce shi ne shi, kowa ya bi shi ba zai wayo ba, ba zai wayo ba. Sata makuri rijalin lashe gajala ba wasa ne ba. Wallahi mun riga mun yi dace dan hadararsu sai an tantance. Mi hidima gare su mu jajirce ba kuma dan a ce mu wasu ne ba, ba dan a ce mu ne ba. Shehu gajala ba wasa ne ba. Sunan ku ɗaya ne na dudduba su far'a ni ba ta canza ba. Ai dole ma ba za fa a gane ba wanne ne ba, wanne ne ba, wanne ne ba, wanne ne ba. Shehu gajala ba wasa ne ba. Haka abun ɗabi'a na lura mu'amala kamar an tsaga kara. Mai wanke zuciya in ta yi kura shehu gajala ne ba wani ne ba, shi ne ba wani ne ba. Sata makuri rijalin lashe gajala ba wasa ne ba. Shehu gajala ka cika aikinka domin kwa ba kaya kan hanyarka. Allah ya ba mu dai albarkar ka da jalabun da ba zai yanke ba, wanda ba zai yanke ba. Shehu gajala ba wasa ne ba. Ka samu istiqama ya baba, ba za a fi ka yawan karama ba. A nan ba zan tsawaita bayani ba domin abun ku ba komai ce ba, ai ba komai ce ba. Shehu gajala ba wasa ne ba. Wasu babba abdu sun isa shaida ta faran modibo ya maimaita. Shehu sufi yai ta jididinta dole a ce mutum iya ne baba, mutum iya ne baba. Sata makuri rijalin lashe gajala ba wasa ne ba. Ka hidima ga ɗa Rasulallah, ka riƙe ɗariƙar ahalullah. Yau ko maƙiyi in ya kalla ba zai ki gaskata mun maganar ba, ai ba ƙarya ce ba. Shehu gajala ba wasa ne ba. Ya shehu gajala ban iya waƙa ba, wannan ma ba da gani ne ba. Daga shehujar ƙasa ne baba, kaga kwato ba a yi mamaki ba, ba a yi mamaki ba. Shehu gajala ba wasa ne ba. Sai wanda ya ɗau nauyin aikinta da mujada ne dan ya faranta. Kai masa dafa'i daga duk cuta. Mun Abul Habibu farin baba, Abul Habibu farin baba. Sata makuri rijalin lashe gajala ba wasa ne ba. Kasidar nan zan yanke ta da
shehu gashi karɓa hadiya ta. Amir da Ali da su muke ta fita ɗahiru ba abin yarwa ne ba, ba abin yarwa ne ba.